الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙarashin darasi na 21 na karatun arba'un hadis. Insha Allah ina tunanin anan muka tsaya bi iznillahi ta'ala, yanzu za mu ci gaba. Ya ibadi, ya ku bayi, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce dai na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljannunku, qamu fi sa'idin wahidin, da za su tsaya a kan abu guda, fas'aluni, su roƙe ni, fa'ataitu kulli wahidin mas'alatuhu, in biya wa kowa abin da yake so, in biya wa kowa buƙatarsa. Ma na ƙasa zalika mimma indi, hakan ba zai rage komai ba daga wurina, daga cikin abin da na mallaka. Illa kama yantiqul mikhyadu idza udkhila al-bahara, face kamar an sa allura cikin ruwa. Wato da duka duniya da na farko da na ƙarshe da mutanenmu da aljannunmu za mu tsaya akan abu guda mu roƙi Allah ya biya wa kowa buƙatarsa, hakan ba zai rage komai wajen Allah ba. Kamar an sa allura ne cikin teku, an ciriki abin nan da ta ɗibo, ruwan nan da ta ɗibo, to kamar haka nan da Allah shi biya wa kowa buƙatarsa, mutane da aljannu da na farko da na ƙarshe. Allahu akbar, Allah mai girma. Ya ibadi, ya ku bayi, innama hiya a'malukum, haƙiƙa ayyukanku, usiha lakum, ina kiyaye ayyukanku, summa uwaffikum iyaha, sannan in tantance wa kowa su, sannan in zo wa kowa da su. faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya samu wani alkhairi ranar lahira to ya gode ma Allah. Wa man wajada ghaira zalika, duk wanda ya samu wani abu aksana haka, fala yalumanna illa nafsa, to kada ya zargi kowa face kansa. Rawahu muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Ina tunanin anan muka zo ƙarshen wannan hadisin insha Allah. Wannan hadisi na al-hadisu rabi wal 20, hadisi na 44, tahrimu zalim. Insha Allah nan ba da jimawa ba za mu zo mu ci gaba, ko kasance tare da mu insha Allah. Ga mai tambaya zai iya muna a comment, kuma akwai lambar mu tana nan akan profile na YouTube da Facebook da sauran kafofin sada zumunta insha Allah. Ba da haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.